du'a'u lubsi thawbil jadid, wancan addu'ar sanya tufafi kawai. To idan kuma sabo ne zaka fara sawa, sabon tufafi da zaka fara sawa, to akwai ita ma sabuwar addu'a da ake so kai. Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Allahumma lakal hamdu, ya ubangiji godiya da yabo ya tabbata gare ka. Anta kasautanihi, ya Allah kai ka tufatar da ni wannan tufa sabuwa kenan. As'aluka min khairihi, ina roƙonka ka bani alherin wannan tufa, wa khairi ma suni'a lahu, da kuma alherin da aka yi tufan da shi ko alkhairin da tufan zai dawwama da shi. Kana neman Allah ya baka tabbatan tufan, tsarkin tufan, sannan kuma ya baka duk amfanin da ke cikin wannan tufa din. Me ake nufi da neman alherin tufa? Komi da ka sani malam akwai alheri akwai sharri a ciki. Yanzu tufan nan ba mamaki ka sa ta sa ka girman kai, haka ne? To kaga ta sa ka girman kai ta kai ka layin yan jahannama. Duk wanda ya sanya tufa yake jin kafafa da faɗin rai saboda ya sanya wannan tufa, to kaga ai ta kai shiga halaka. To kaga sharrin tufan kenan. Da kuma ka sa ta ka rinka jin kafi kowa. Akwai tufan da mutum zai sa sai ya ga cewa ai ba wanda ya sa irin tasa ai, to sai ya rinka jin yafi kowa. To duk lokacin da mutum ya wayi gari yana jin yafi kowa, to kaga ya samu fadawa cikin sharri kenan. Alherin da ke cikin tufan kuma sai ta taimaka ma wajen ibada. Allah ka sa tufan nan ta taimake ni wajen binka, in tashi ne sallah da daddare da ita. To wannan shine mutum yana neman Allah ya bashi alheri. Wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu, kuma ina neman ka raba da sharrin wannan tufa da sharrin da aka yi tufan da shi. Wannan hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ruwaito shi, shine Sa'd ibn Malik, sannan Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna suka fitar da wannan riwaya. Komai da kuka sani ya ku yan uwana, akwai alheri a tattare shi, akwai sharri. To sai kai kokari ka nemi alherin da ke ciki. Ko motar da kake hawa akwai alheri akwai sharri a ciki, ka nemi Allah baka alherin.